您好，我要租一辆汽车。好的，您要租多久？1个星期。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。Cikin shilimu na koyong senangchi saukagai。wato 汉语简单说，你且看得可以木库马尔哈宾，大概南bernin北京。Thomas karomu yang zubali mufara dara semuna yao。您好，我要租一辆汽车。好的，您要租多久？1个星期。您好，我要租一辆汽车。Wana jumlah tanah nufeng barkade ina sondaukar hayar mota。您好 ，barkade kosanude。我要，wato ina so in wanyabu。我要租，ana nufeng haya，租汽车 mota kena， 汽车 mota。您好，我要租一辆汽车。barkade ina sondaukar hayar mota。好的，您要租多久？Wana jumlah tanah nufeng to zua yaoshi zaki dauki hayar mota。好的 ，to komata啦。您要租多久？Achike wana jumlah 多久？tanah nufeng zua yaoshi。您要 wato kana so 租 haya kena。好的，您要租多久 ？to zua yaoshi zaki dauki hayar mota。1个星期 ，wato mako guda kena。星期 mako， 星期1个 daya。1个星期 mako daya。To da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 您好，我要租一辆汽车。好的，您要租多久？1个星期。To ƙarshen shirin kenan kan da cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。